ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا إخوان yau shine zango a cikin tiktok wannan shine bidiyo na farko gaskiya shak ahmad tijjani wuruntun yadda yake ma mutane wa'azi gaskiya shak sai da wuce rayuwa Allah ya kara mata albarka Allah kare Allah ubangiji ya sa a dace Allah ubangiji ya sa idan kuma karshen rayuwa ya zo Allah sa ita a sa'a kuma Allah sa mutu da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah gaskiya shaka yanda yake ma mutane wa'azi gaskiya yana kokari sosai don yana ɗaya daga cikin malumman da idan na saurari wa'azinsu gaskiya nakan ji natsuwa sosai kuma nakan ji farin ciki gaskiya yanda yake yi ma mutane lafazuka ke musu wa'azi gaskiya ko da ba ka san shi gaskiya idan ka saurari wa'azin shi sai ka ji gaskiya haka nan ne abin da ya faɗa gaskiya ne ko da ma a ce bai maka rayuwa ba to Allah ubangiji ya ƙara basira Allah ubangiji ya sa a ci amfanin abin duniya da lafiya mu kuma da ake mana wa'azi dare da rana to Allah ubangiji ya sa mu ma mu ɗauka mu yi amfani da shi Allah ubangiji ya sa mu ga bauta na gobe kewa shakka Allah ƙara mu rayuwa albarka Allah ubangiji ya sa a kai a nasara insha Allah abinda yake burge ni daga cikin wa'azukan shakka Ahmad Tijjani saboda shi yana ɗaya daga cikin malumma wanda su ba ruwansu da sauran malumma ta cewa yanda waɗansu kake jin suna bayani akan wancan ɗan ɗarika kaza wancan ɗan ɗarika kaza ne shi gaskiya baya ɗaya daga cikin irin wayannan malumma shi kullum tafiyarsa shi guda ɗaya ce ya za a yi mutum ya zauna duniya ya yi abin da ya kamata kafin ya koma zuwa ga ubangijinsa kuma kullum abin da yake kira da 'yan uwa shine a rike zumunci ka tsaya ka san abin da za ka yi a rayuwa menene wanda zai taimaki kaga shi ba ruwansa da cikin wa'ance na sauran maluma wani dan dariƙa kaza ne ko kuma dariƙa kaza ne shi ne abin da yake kira shine a kullum mutum da ka sa abin da za ka yi mai gyara ka ne ka duba dukkanin daga cikin abin da kake yi a rayuwarka wanda kaga ya dace da addinin musulunci ko bai dace ba idan ya dace to ka ƙara riƙe in kuma bai dace ba to ke dan kai watsi da shi ka ɗauki abin da kamata gare ka to gaskiya Allah ubangiji ya mashaka da dukkanin masu sauraron wa'azukan sa to Allah ubangiji ya sa kuma mu ƙara saurare kuma Allah ubangiji ya sa mu rabauta Allah ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya assalamu alaikum wa rahmatullahi